auren Malam Aminu Saira da aka daura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, masana'antar Kannywood tana cike da kalubale kala-kala. Duk wani abu idan ya faru na sirri, kafin ka ce me wannan sai kaga an sake shi a cikin social media. Har abin da ba a dauka na mutane, idan dan masana'antar Kannywood ne ya faru da shi, take za a dauka, take za a yayata wa duniya, take za a tona asirin. Muna kawo irin waɗannan abubuwan ne wanda suke faruwa da mutane su dinga tabbatar da abin da yake faruwa na gaskiya saɓanin yadda wasu suke kawo musu bayanai na ƙarya. An ɗaura aure kuma ya mutu a cikin masana'antar Kannywood. Abu ne mara daɗi kuma abu ne mai daɗi. Idan aka ce an ɗaura aure ana murna, za a tare ko kuma an tare. Za a iya cewa ma ana zaman tare cikin nishaɗi da annashuwa da zaman lafiya. 'Yan uwa suna murna na kowane ɓangare. Dangin amarya da dangin ango da sauran al'umma masoyan da suke tattare da wannan al'amari suna murna. Yayin da kuma aka ce an yi sakin aure, to wani abu ne kuma na bakin ciki wanda makociya ma wacce kuke tare da ita lafiya za ta iya jin ba daɗi sakamakon kin tafi, wacce kika ga ta yi murna sai da in muki ya kici. A yayin da muke murna ta auren Malam Aminu Saira, daraktan masana'antar Kannywood wanda ya fice da jarumi ne ya kuma zama darakta, a lokacin ne muke bakin cikin mutuwar auren Adam A. Zango, jarumin masana'antar Kannywood. Ana ganin an ɗaura wannan aure ana murna, ga kuma wannan aure ya mutu. Wa iyazu billahi. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood.